alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana musulmi maza da mata na fadin duniya gaba ɗaya. To da fatan dai kun sha ruwa lafiya kuna cikin lafiya. To barkamu da daren Laraba ko. Alkhairin da yake cikin daren nan Allah Kunki nake zo. sada mu da shi, dukkan shirin da yake cikin daren nan Allah ka kare mu da shi. Dan alfarma karfamasta kamar yadda kuka sani ni da naku Bakar TV. Sunan kutan da nan mami na Bakar TV. Insha Allah nan ba da cewa ba za mu so ba saka mu samu wasa insha Allah. Mun da Allah so mu kira Allah kuma da su kira mu. Dan uwa ku yi su kira mu. Ku yi su kira mu mutum dai ko dai ya kasance dai bai shi dai da lokacin da gani ko da shi dai wanda da aka kai da indiya da su kira mu kawai. Muna muku fata alheri daga ni na ku Bakar TV insha Allah. Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'umma. Kar ku yi abin ga ku danna Bakar TV domin yana da kyau sai kun ga shirinmu yana da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana maza da mata sallafi wanda suke da Najeriya gaba daya. Ina yi kowa fatan alheri wanda suka sallah yau wanda su ba. Ina yi musu fatan alheri da kuma kai Ramadan da shi lafiya a cikin da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To ina yi muku fatan alkhairi za mu kawo muku wani suna masoyin zamani da ranar Juma'a. Wannan fim ne wanda yake cikin annashuwa da farin ciki da cikin sha'awa. Za ku ga an kasance masoya sun yi akwai fim ne wanda ko kai kana cikin wani ciki cikin damuwa idan ka kalli da kuma da ba ranar Juma'a insha Allah za ka yi farin ciki. Dan saboda haka ina so ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna rawa da wannan channel din namu da suna dan saboda haka Insha Allah za ku nisha. Allah su a wannan shi Kar ku manta Abubakar TV. Kar ku manta Abubakar TV. wannan jarumi ne ni ne darakata Yana da kyau. ni ne darakata na su insha Allah wannan shi ne ke bada umarni. ni nake bada umarni ga wanda yake ga mai daukar nauyi nan Bakar TV Daukar yauci Bakar TV mai rikon kyamara. Kar ku manta kar ka yarda ba sai kun zo. a so ana nuna kishi a so ana nuna komai da komai a lamarin soyayya domin mu masoya ne za mu dinga kawo muku dukkan abin da zai faranta muku rai masoya ba mu ku danna mana sabbin kuma ku mana alamar like sannan ku mana kararrawa insha Allah za ku same mu a ranar Juma'a mai zuwa insha Allah za ku ga fim din nan ba tare da dadewa ba